Mai sauraro barka da zuwa ƙasar Hausa 24 TV. Idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da damar bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Instagram ƙasar Hausa ko kuma shafinmu na Facebook mai suna ƙasar Hausa ko kuma shafinmu na Twitter @ƙasar Hausa. Kai tsaye kuma mai sauraro zai iya tuntuɓar mu a website ɗinmu na ƙasarhausa.com. Ɗaliban jami'o'in ƙasar nan na kokawa kan yadda sulhu ya kaya tsakanin ASU da kuma gwamnatin ƙasa. Ɗalibai, iyaye da kuma abokan ɗaliban jami'o'in gwamnati da suka shafe watanni 6 a gida sun koka kan sulhun da ya gagara tsakanin ASU da gwamnatin ƙasa. Sakamakon yajin aikin da ƙungiyar ASU ke yi ya sa ɗaliban sun buɗe kunnuwansu domin sauraron sulhun da ake yi da ƙungiyar malaman da gwamnatin ƙasa a Abuja. Wannan karan ba kamar yadda aka saba ba, an saba gabatar da zaman ne a sanannen waje. A wannan karan an yi zaman ne a wani keɓantaccen waje domin ƙauracewa cece-kucen 'yan jarida da masu sauraron jin yadda za ta kaya. Ministan ilimi Adamu shine ya jagoranci zaman da jami'an ma'aikatar kuɗi da kuma jami'an ma'aikatar albashi ta ƙasa da kuma membobin kwamitin Professor Yemi Bengas wanda aka kafa domin tattaunawa kan lamarin. Duk da ƙoƙarin da 'yan jarida suka yi na gano inda ɓangarorin biyu ke zama ya ci tura, amma hakan bai hana an gano yadda ta kaya ba. Wannan taron ya zo daidai ne lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙudiri niyyar magance manyan matsalolin ƙungiyar ta ASU ta yadda suka hada da tabbatar da bayyana gaskiya da adalci a jami'o'in, UTAS a matsayin tsarin biyan kuɗi a jami'o'i, da biyan allowance na ilimi, da kuma biyan albashin malamai masu yajin aiki da aka dakatar da daɗewa. A bisa dukkan alamu taron zai iya kawo ƙarshen yajin aikin da ya addabi jami'o'in gwamnati da kuma sake tsarin inganta jami'o'in ƙasar. Mai jagorantar ƙungiyar ta ASU na ƙasa, Professor Emmanuel Osudike, wanda ya yi tsokaci a kan taron tun farko a ranar Talata, ya yi alkawarin cewa ƙungiyar tasu za ta janye yajin aikin mutukar aka biya wasu daga cikin bukatun nasu. Shugaban ƙungiyar ya ƙara da cewa tuni dai kwamitin sulhu suka cimma matsaya da gwamnati na tabbatar da UTSA a matsayin tsarin biyan kuɗin malamai da kuma dakatar da yajin aikin da aka jima ana yi. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya tabbatar da wannan sulhu domin ganin an koma makaranta. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton na yanzu, sai an jima za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. Ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.